Sauti daga galwani. MC Saraki an mata aiki mai fyaɗe mutunci gare mu muke ta ce mana dan Allah ku dina ne kiran yi. Ni kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwasa masu kai wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na yaya mata ne ake ta warwatsa musu kai wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na yaya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. Da fari na sako sunan Allahn da maza da mata, wayo Allah. shi yaban fasaha na yi waka in na yi ayabata. wayo Allah. Na ɗauki marhala zan jawo hankalin jama'a ta. wayo Allah. Don waɗansu a cikin mu suke son wulaƙanta mata kai wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. Suna amfani da ƙarfi ne wai dan su taɓa su, wayo Allah. koko su ɗau kuɗi su riƙe wai dan su ja hankalinsu. wayo Allah. Wasu da hankali matan, wasu babu hankali a gunsu, wayo Allah. sai su biye musu abin yana muni a al'umma wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. Musamman ƙananan yara 'yan mata asali na, wayo Allah. waɗansu na saka musu hannu a jikin su fanofina. wayo Allah. Masu irin waɗanga ɗabi'a su sun gane nufina. wayo Allah. Idan ba su bari ba sun haifa za a yi wa nasu kai wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. Idan ka kalli yadda suke yi kai abin yayin muni, wayo Allah. waɗansu suna yin fyaɗen ne don su tara muni, wayo Allah. waɗansu suna yin tsafi ne don bakin tunani. wayo Allah. Ku tuba ku gyara, ranar lahira dole wasu za su yi wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. wayo Allah. Sauti daga galwani. wayo Allah. wayo Allah. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. Abin ya daɗe yana ci mana tuwo a wayo ƙwarya. Allah. Kai akai wani kafa ba daɗi miya ta yi danya. wayo Ko Allah. in ci dara ce ta ci gida tuwon miya yi kaya. wayo Allah. Yaɗe babu daɗi ɓata mutuncin mata ake yi kai wayo. Ni na kira ga al'umma dan Allah a daina fyaɗe, mutunci na 'ya'ya mata ne ake ta warwatsa mana shi wayo. Idan ba za ka manta ba, mata ne suka yi cikinka, wayo Allah. suka zo suka haife ka, suka wanke bakin cikinka. wayo Allah. Wace za ka yi wa haka uwa ce fa a irin saninka. wayo Allah. Ni fa kira nake yi a tuba a gyara domin kar ayi wayo.
MC Saraki ne da Oga su suka yi baitukan na abar fyaɗe.